Ranar Lailu, kamar yadda kuke gani kai tsaye kenan daga Baba Politas, da yanzu haka wuta ta kama gobara akalla sama da kusan minti 30, amma har yanzu babu motar kwana-kwana da zai iya kawo dauki wajen. An kikkira waya da yawa, ma wasu ba su dauki wayar ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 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 Kwana-kwana ta zo wajen? She ba ma motar kwana-kwana ba ce. Har yanzu motar baya service, babu wadda ta zo wannan waje.